alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da saduwa a cikin wannan lokaci mai albarka. Mu ne muku tallan wannan sabuwar tasha mai suna Hausawan Libya. Wannan tasha za ta dinga kawo muku labarai da dumi-dumi da kuma tattaunawa da mutanen da suka baro kasashensu suka zo ita wannan ƙasa domin neman arziki, domin abin da za su rufa kansu asiri. Insha Allah, kama daga kasashen Najeriya, Nijar, Sudan, Mali, Kotono, Chadi da duk sauran kasashen da suke wato makota da wannan, ko kuma ce sauran kasashen da suke zo wannan kasa domin su rufa kansu asiri, tare da dan uwana abokin aiki na sunana Maharazu Hamidam Maradi, Jamhuriyar Nijar. To insha Allah, kamar yadda kuka ji, za mu ci gaba da kawo muku wato waɗannan shirye-shirye a wannan tasha tamu mai suna Hausawan Libya. Don haka ku ci gaba da danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar kararrawa a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Insha Allah za a sanar da ku biyo mu. Drop it. Malam Maharazu, a duba da yadda Libya take ciki a yanzu, wannan shine ma babban dalilin da ya samu ga ya dace mu buɗe wannan tasha domin mu ci gaba da wayar da kan mutane na nan gida da kuma waɗanda suke wato sha'awar su zo Libya, kai har ma da waɗanda ba su da sha'awa saboda akwai 'yan uwansu da abokan arziki da shauransu da yawa da suke a wannan ƙasa Libya. Yaya kake kallon wato ita kanta Libyan gaba ɗaya ga mutane 'yan barra waɗanda suke a wannan ƙasa a halin yanzu? Kaga yanzu wani sabon abu ma da ya kullo, irin kaman nan da ake ya za mu fahimtar da mutanen mu na gida, ko kuma kai mai ka fahimta a cikin wannan al'amari da yake faruwa? To a gaskiya dai ni abin da na fahimta, al'amuran ne da sun canza, ba irin na da bane ba. Su kuma masu tahowa daga Nijar yanzu ya kamata su tsanda tun da sun je da yanayin ƙasa ke daya, ba wai an ci bukan mutum ya zo ne ya nemi abin da zai ci gaba shi, a'a, saboda akwai matsala ne ƙasa. Mu ma da muka ciki yanzu kawai boye ne muke, dan saboda kasuwa ma in zaka ta yanzu ana boye ne da kai, ba hanya za a bi da kai ba. A masallaci ma wanga wanda za a sallah sai da aka bada umarni da ka ai sallah wani wuri ka ai sallah, saboda dai gudun kada wani abu ya zo ya faru kai tsaye. Na ji labari kuma a wato babban birni, wato Trablus, an rinta makame akalla rana ɗaya da aka fita sai da aka kama mutane akalla kusan mutum 4,001. A rana ta biyu kuma an ce an sake kama mutane, ko da ba su kai adadin wancan yawan na farko ba. Haka ita ma rana mai binta, akalla yanzu an tattara mutane sama da mutum 10,000. Ya kace kallon wannan abubuwa, musamman mu ga mazauna, duk da ba to an ce idan abu ya faru ga dan uwanka to yau gare ka ne, ko yau ga dan uwanka ya zama gobe gare ka, insha Allah. Sannan kuma da ya kace kallon wannan abin da to shi dai wannan kame hakikanin gaskiya an yi shi, kuma kama yadda sun ka faɗi su Larabawan gyaran ƙasa ne za su yi. Cikin unguwar da aka yi wannan kame ya kasance unguwar ba ta ƙwareci ba, amma daidai kama unguwar duka ya kasance mutane ne wanda ba na kirki ciki, kuma da masu shiga ta bahar su ta yi wasu ƙasashe wanda tura su kuma ba su, shi ne yasa suka yi magana da cewa ya kamata unguwar nan duka ma a tada ta. To amma wasu suna nuna cewa kame ne duka aka yi Libya, gaskiya ba duka bane ba, kuma kama unguwar ciwon nan aka ma wannan yanayin. To Allah ya sa mu dace. To duk da dai naji ana korafi wato kamar waɗanda ake kama, kamar yanzu kai ma ka faɗa, wai akwai masu wato sai da kayan maye, ana sai da hasigiya, ana yin su harkar karuwanci, ana human trafficking, wato siyar da mutane ma gaba ɗaya. To kuma su ita wanzu wannan ƙasa ƙoƙarin da take na ta kawo gyara, duk daga babban zaɓe yana gabatowa da sauransu. To a haka kai wani kira za ka yi wa mutanenmu na ita wannan ƙasa ta Libya, kama daga 'yan Nijar, 'yan Najeriya, Hausawa da ma duk 'yan bara? To shawara za ka ba mu gaba ɗaya? Ni da yanzu shawarar da zan bada guda ɗaya ce zuwa biyu. Ya kamata idan ka ji 'yan ƙasa sun aza doka, idan kana son gama lafiya, ya kamata ka bi doka, saboda in ka bi doka za ka gama lafiya. Kowa da ka gani in har ya taka dokar su aza doka, to su sun ɗauke mu ba mutane ne ba. Kenan ya kamata mu kiyaye duk abin da ba su so, ya kamata mu kiyaye shi. Idan muka kiyaye shi, to abin zai zo cikin sauki. In muka ce sun fito mun fito, akwai matsala. A gani kenan ya kamata mu kiyaye dai yanda suke so ayi haka nan, tunda mu kasashen mu ne muka baro muka zo wata ƙasa. Kenan ka gani ba za mu kai su ba. Yadda suka yi mu muna kasan su ne, su sana sama. Wannan magana haka take. Gani. To ita wannan tasha ta mu kamar da muka faɗa ta Hausawan Libya,
labarai take kawowa tare da rahotanni da tattaunawa da mutanen da suke a wannan ƙasa, ba don komai ba domin wayar da kan mutane, musamman mutanen da suke a gida da kuma mutanen da suke da sha'awar su zo biya. To shine dalilin wannan ko makasudin bude ita wannan tasha. A ƙarshe abokin aiki na wani kira za ka yi wa mutane musamman 'yan gida da suke son su baro gida su zo ita wannan ƙasa, me za ka ce daga halin da muke ciki a halin yanzu? Shi kansa yanzu duk wanda yake gida yake kudurin tawaliga, idan ka ce mishi dan dakanta sai nuna kamar a'a kai ka zo ne shi ba ka san ya zo ne ya nemi maka shi wani abu. Duk yanda kai ka kwantar da mutum ba zai gane ba, ba zai gane da cewa hakan ba. Kenan kuma mu wanga abu da muke muna yi ne don jama'a su gane da cewa ba wai muna bakin cikin mutum kai samu ba. Wannan gaskiya ne. Dan a dan jinkirta a ga yadda abin yake. In sun kare zaben nasu Allah su mutum in tahuwa da shi babu matsala na aiki. Yanzu kan hanya ma sai a ta dale mutane cikin sahara wane ne akwai matsalar ruwa, akwai matsalar abinci. Wannan gaskiya ne. To suna nan yanzu ma ana ta kamewa jama'a, ana maida su gida. Kenan ka gani ka zo ba kai kwana ɗaya kwana biyu an kame ga an maida ka, akwai matsala ka abubuwan makuwa. To ni ma dai anan shawarar da nake so in bayar ita ce ga mutanen da suke a zaune a cikin wannan ƙasa, kamar yadda Malam Haris ya faɗa, akwai takardu da ake irin ta takardar jini wacce tana da matuƙar muhimmanci, don haka ba ta wuce jini 30 zuwa 35 ba. Ka je ka ɗau hoto, in ka ɗau hoto ka je inda ake yin wannan takarda. Akwai asibitoci da suke na gwamnati inda za ka je ka ba da wannan kuɗi a ɗau jininka a gwada ka a baka wannan takarda. Idan kuma aikin muhalli kake yi ko kuma wata warsha ko wani abu, ka gaya wa mai gidanka ya je a yi maka ita wannan takarda, ba don kuma saboda tsira da mutunci, ko ba gaskiya ba. Sannan kuma Malam Haris ina son ka yi wa mutanen mu kira, musamman wato mutanen da suke zama a Mahata, su zama wani kira za ka yi musu da Mahata da sauransu? To dukkan wanda yake zama Mahata kowa neman nashi yake, amma a rinka kiyayewa da zaran an ga kama iko suna wannan shawagi to mutum ya kama jikin shi. Dan saboda duk wanda yanzu aka kame aka gilla gida ba tare da ya shirya ba, ni gaban kanshi ka gani akwai matsala. Akwai matsala ka gani, kuma inda ma a ce in an kama ka in wani moto din sai isere zo rayuwa ka gani, inda in an kama ka in tul ne za a gilla ka gida to babu matsala, sai an bari an baka wahala ka sha kashi kai wani biyu. Wato ni ma babban abin da nake so sannan a ce a tallaka kinan ka gani haka nan bai ba. Kaga mutanen da aka kama na gani a labarai suna complain an kama su, wato an ajiye su ba ruwa, na ji an ce wasu masu wajen kusan mutum 5 masu rasa ransu a ciki. Kaga ina daɗi, sannan kuma babu wadataccen ruwa, ga rashin lafiya, babu magani. Kafin a kai ka gida ka galabaita. A ƙarshe dai ina kira ga hukumominmu Nijar da Najeriya da sauran hukumomin da suke kula da mu a ita wannan sauran ofisoshi na ambassadors, da su duba su yi wa Allah su samu wannan al'amari mafita. Ko ba gaskiya ba, shugabanninmu na gida sun san ba daɗi ba ne fito da ku, rashin kyakkyawan shugabanci ne yasa muka fito muka zo ita wannan ƙasa. Da haka su tsari na musamman ta yadda za a kyautata wa mai nema. Ka zo da mutuncin ka, to ko da mai da kai za a yi zama an mai da kai da mutunci ba tun zarta ba. Wannan shi ne. To a ƙarshe Malam Haris, ko kana da wani abin da za ka ƙara akwai bayyana wa mutane? Akwai insha Allah. Shawara. Don haka wannan tasha tamu mai suna Hausawan Libya, ci gaba da bibiyar ta. Kar ka bari a baka labari, kar ki bari a baki labari, ku danna subscribe domin in mun dora sabon shiri za ku saurara insha Allah. Wannan gaskiya ne. Insha Allah. To mun gode naku Sadi Sharif Ali daga Kano ta Dabo a Najeriya, tare da Malam Haris Hamidan Maradi Jamhuriyar Nijar. Sakallahu hairan, kada ku manta a danna mana subscribing da kuma danna alamar ƙararrawa ta yadda mun dora sabon shiri ya mu sanar da ku. Wassalamu alaikum.